To da fari dai sunana Fozia Nasiru. Da kun gane a gida ba ni yin aikin komai na sana'a. Kowa baki na kadai tuwo ne, amma tunda wannan abu aka kamu abin alheri mun ji dadi. Tunda an kula da mu dan mu ji dadi dan mu wa kanmu anhwani, abin ya anhwane mu. Mun zo ana koya mu. Yanzu na iPhone 10 kala 10. Yanzu na iya saka, na iya dimkin dara. Duka ma bu mu yi wa ƴan muwa da fara shi mun ji dadi gaskiya.